jama'a bismillah ko shakka begen zan kama. In kun shirya ni na shirya ku yi amshin yanzu zan soma. Nisan Manzammu Nakama. Ar-Rahmani gwani mannan ka dafa min aikin da na kama. Nisan Manzammu Nakama. Ka ban hikima waƙar ta yi daɗi kar ta tsaya daga baiti 10. Kowa na da irin aikinsa ni dai san Manzammu Nakama. Nisan Manzammu Nakama. Shi ɗaya ne aikin da na duba kaf a ciki na sababu na dama. Nisan Manzammu Nakama. Nisan Manzammu Nakama. Nisan Manzammu Nakama. Bana son wauta a cikinsa mai sanyi makar da ya soma. Masu sakin baki a yabansa wai wace hujja ce kuka kama. Nisan Manzammu Nakama. Ba ku da hujja babu dalili ba malam kuma ba alaramma. Ba kwa koyi gun magabata sai kwa ba kullum kuka dama. Nisan Manzammu Nakama. Ba kwa dubo can magabata yadda suka yi begensu da himma. Sun bi shari'a ba san girma ba kwaɗayi ko nera 10. Nisan Manzammu Nakama. Ku dubo begen alfazazi ku binkice da ya kalma. Dubu da la'ilin shehu jazuli ba wasa kuma babu zalama. Nisan Manzammu Nakama. Ga busiri mai alburda begen nan mai ƙaro zumma. Na gaida shehu na Usmanu duk bege na sababu na dama. Nisan Manzammu Nakama. Ko nan baya akwai Inyasi mai diwani Ibrahima. Amirul Jeshe Alkabari shi ma ya begensa da himma. Nisan Manzammu Nakama. Duk baitin da na kawo ni ma sai na binkice kowace kalma. Inda akwai shaku na cire ta yin haka guna ya fi salama. Nisan Manzammu Nakama. Masu yabo mu kiyaye harshe banda rashin ladabi da zalama. Ina son shayi na yayi kauri hadda biredin ma ya ji bama. Nisan Manzammu Nakama. Wannan duk share hanya ce yanzu cikin begensa na koma. Wa ka ji rabbi yana lallashi shine kaf a cikin al'umma. Nisan Manzammu Nakama. Ya siffanti da sunan yaye amma shi ya sha da halima. Shine mai 'ya'ya guda 7 mataye nasa sun wuce 10. Nisan Manzammu Nakama. Sanda ya fara kiran abi Allah an ce kan zuri'arsa ya soma. Haifaffen makaɗan asali can daga baya Madina ya koma. Nisan Manzammu Nakama. Shi za ka yi wa salati ɗaya ma shi Allah zai yi maka 10. In kai 10 ɗari zai yi ma jeri ne daga inda ka soma. Nisan Manzammu Nakama. In kai 100 dubu zai yi ma har ka shige jannati na'ima. Wa ya ga Sidi cikin aljanna hoɗi jan yau za ku ga loma. Nisan Manzammu Nakama. Ba zancen nafaha a cikin ta sai kifi da zuma ga nama. Kindirmo da fura har waina na rasa kai wanne zan soma. Nisan Manzammu Nakama. Salati na kaiwa ga ma'aiki ya fi gudun doki in garma. Yadda ka kai ni Madina ziyara ya Allah ka nufi ni na koma. Nisan Manzammu Nakama.